tana biyar bayana. Kai ku duba dai amaran nan tana da gardi, in an zuwa akwaki wallai tana da daɗi. Zan taimaka na baku dan na ga kun jiga ta, amma sai kuna da garin kwaki. Ana batun shinkafa kana batun wani kwaki, a yadda bani da hauki zan ɗebi garin kwaki. Ku bani shinkafa ko kusa in ɗauki mataki. Ni kawai jin ku nake na kasa in ce komai, wanda ba shi da sisi ta yaya za ya ga kwaki. Na lura shagon nan ya kusan ya kama hayaki. Haba aboki MJ, na san kana da mutunci, na san ka kan harkar taimako kana da kawaici. Gaban kuɗi shinkafa mu taimaka wa makoshi. Kai Sabi'u mai zamani ba wai hanawa nayi ba, a yanayi na garin ne kasuwar ba ciniki. Tunda anti corona ta an taya mu a kunci, tun fitowa cinikin 100 guda na yi kunji. To ka ba mu 100 nan, na lura shinkafan nan yanzu zafa ta kare, ga ciki ba komai. Kuma ka ki ka ba mu kwashi 'ya'yan kallo. Ni fa za na fusata dan kaga ban iya sata ba, in na koya wallahi sannadin ka aboki. Ka ba mu nerar ka 100 mu je mu sai shinkafa, in kuma ka ki to an raba ta kaji aboki. Ni dai walakancin nan walai ba zan jure ba, bugu da ƙari sha'aninka ne ba zan je gumba. Na kusa samun aiki Ministry of Finance, ko ka kiran a waya kaga to ba zan dauka. Lala Sabi'u mai zamani saya me yayi zafi, kamar kana jin sanyi maso na baka mayafi. Zan baka 20 naira ka je ka dan sayi kwaki, hada da 'yar amuran nan ka tausaya wa makoshi. Abdul ka kyale shi kawai, wannan uban 'yan lukudin na lura ba shi da komai. Je gurin Nuran Waka dan yana da mutunci, na san shi zai mana komai. Tsaya na ce maka asa 100 fa sai mun karba, idan ko yaki ya bamu mu taru mu yi masa kwaba. Mu rusa can mu ja can mu kona can da hayaki, idan ko ya bamu mu tai mu bar shi salin alin. Ku dakata fa abokai, ni kun ji ba wannan ba, ƙasar mu ne zan koma ta can ƙasar kakana. A can akwai wata attajira ƙawar kakata, idan ta ce mini yes kun ga zana ɓamɓar gata, idan ta ce mini no kun ga kai na zai zafi. Dan tsaya dan Allah ku dakata, ku dakata, ga taji ku shakata. Ku tabbata kun yi na tubali da ka, da ni da ku ba bashi, ku bar ni salin alin, salin alin. Lallai abun nan ya zo da korafi, ni na bar ku na tafi. Ni ma za na je gida ko sun mai da tallafi, ko sun mai da tallafi. Ni kuma za na je gida dan na san akwai tuwon gero na dan naɗa har in haɗa da ɗan kunu.